Amma ba'du, ikhwatul kiram, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Barkanmu da saduwa a daidai wannan lokaci, kuma cikin wannan masallaci na Juma'a na wannan gari na makera mai shehu local government Niger State Nigeria, domin gabatar da tafsirin Alkur'ani mai girma wanda aka saba gabatarwa kowace shekara. Yau bakwai ga watan Ramadan, hijira Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam shekara 1443, ya zama 8 kenan ga watan hudu, mai lafiyar haihuwar Isa ɗan Maryam alaihi salam shekara 2022 hijiriya mai lafiyar. A tafsirin bara na tsaya ne a suratul Isra'i, tafsirin rana da muke gabatarwa, bana ma nan muka tashi a cikin suratul Isra'i. Jiya na ji mun kwana wa kulla insanin alzamnahu layalahu fi umrihi, ko an zuwa ikra kitabar kafani nafsika alyawma alayka hasiba. A nan ne za mu tashi insha Allah zuwa inda Allah ya so mu tsaya. Muna fata Allah madaukakin sarki ya yi mana jagora ya taimake mu. Allah ya ce: Iqra kitabaka kafa bi nafsika alyawma alayka hasiba man ihtada fa innama yahtadi li nafsihi ومن ضل فإنما يضل عليها ولا تزر وازرة وزر أخرى وما كنا معذبين حتى نبعث رسولا. الله سبحانه وتعالى يجي وكل إنسان ألزمناه دائره في عنقه. كوني متون mun sanya mashi kayan recording, waɗanda suke recording ɗin abin da yake aikatawa a wannan duniya ga wuyansa. Al-Imam Mujahid a cikin tafsirin sa, in ba mu manta ba, jiya na yi magana akan wannan, ya ce duk wanda aka haife shi, to ran da aka haife shi nan zai fito da abin da zai riƙa recording ɗin abin da yake aikatawa a wannan duniya. Wato babu ɗan adam, babu abin da ke da security a duniya kamar ɗan adam. Bayan recording alzamnahu dairahu fi unuqihi wa nukhrij lahu yawmal qiyamati kitaban yalqahu manthura manshura, za mu fitar masa da littafi da za a nuna masa ayyukan da yayi a cikin wannan littafin ranar tashin alkiyama, sai a ce masa iqra kitabaka, karanta littafinka. Aikin da kai ne daga duniya, kafa bi nafsika alyawma alayka hasiba, karatun abin da ke ciki da kallon abin da ke ciki ya isa kawa kanka hisabi. Idan muka lura da wannan ayar guda biyu, ayoyi ne masu ban tsoro. Allah madaukakin sarki yana turo mala'iku da safe za su wuni tare da kai har yamma. In yamma ta yi an yi sallar la'asar, waɗannan mala'iku sun gama aiki, ya turo wasu masu kwana da kai har gobe da safe. Za su kai ma Allah abin da ka aikata da daddare, na safe za su kai ma Allah abin da ka aikata da rana. Kowanne yana kai saƙon abin da ka aikata wurin Allah madaukakin sarki. Idan ya kai saƙon, ya gama nashi saƙo, ya gama nashi aiki, ba zai sake dawowa wajenka ba. Amma kuma gobe da safe za a turo wasu, ya ta'aqabuna fikum mala'ikatun billayli wa mala'ikatun bin nahar, mala'iku suna canjin aiki wajen ku dare da rana. Banda waɗannan mala'iku masu canjin aiki, akwai mala'iku da suke tare da kai dindindin. Qur'ani ya ce wato ma yalfizu min qawlin illa ladayhi raqibun atid, ba wanda zai yi magana face tare da shi akwai mala'ika raqibu da kuma mala'ika atid, su ma suna rubuta abin da ka aikata. Tare da wannan kuma ba a kyale ka ba, hannayenka da kafa za su ba da shaidan abin da ka aikata ranar tashin alkiyama. Nan ma Allah ba zai barka ba sai an tattauna an faɗe su gaban Allah ranar tashin kiyama. Duk lokacin da
akata da kai kai gaddama to harshe zai ƙaryata hannu zai ƙaryata kafa za ta ƙaryata ina ganin qur'ani yake cewa al yawma حتى إذا ما جاءوها شهد عليهم سمعهم وأبصارهم وجلودهم بما كانوا يعملون الله يجي سيئن أنزو في لنك ياما باية متاني سنتا روكو ويازو ياتي أقبان أبنجي زا أفار بنتكين أيوكا wani da an kira shi rantsuwar farko ya ce wallahi Allah ni ban taba tsahi ba ka gane ni ban taba shirka ba mutumin kirki nake wallahi kowa ya sani babu magaddami a duniya kamar dan adam har gaban Allah sai yayi ƙarya kuma sai ya nuna shi na ƙwarai ne shi yasa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yace dabi'a guda biyu al'umma ba za su daina wannan dabi'ar ba hatta shin kiyama kuri da dangantaka ni an na ƙwarai dangantaka kuri da dangantaka da kuma alfahari a cikin rayuwa mutane ba za su daina wannan dabi'a ba kuma dabi'u ne munana mu asali kowa ya san mu adda asali ne asalin ku to mu dai mun hiko asali to kun fi mu asali amma menene asalin ku iyaka kace ku larabawa ne iyaka kace ku filani ne iyaka kace ku kambarawa ne ko dakkarawa ko dakarkari ko hausawa ko zabarmawa amma kuma shi Allah cewa ya halice ku daga rayuwa daya ita ce rayuwar wa annabi adam alaihi salatu wassalam to ina fifi ku ta wace huska ce ka fi ni wannan jan hankali ne Allah ta'ala yake yi mana da haka duk abin da ka aikata karka dauka ya wuce baya wucewa sai dai in ka tuba illahi tsakaninka da ubangiji ne shikenan Allah ya ce man ihtada fa innama yahtadi li nafsihi duk wanda ya shiriya yabbi Allah ya shiriya ne don kansa saboda shiriyar amfanin ta kansa za ta kare alheri da kai za a rubuta ma sharri da kai za a rubuta ma wa man dalla fa inna ma yadullu alaiha wanda yayi banna ya bata to ya bata ne don kansa ba za a rubuta laihin wani a baka ba qur'ani yace wala taziru waziratun wuzira ukhra laihin wani baya hawan wani baka laifi Allah ya kamo wani ya hukunta ka da laifin wani baya laifi a kamo ka hukunta ka da laifin shi wala taziru waziratun wuzira ukhra kuma kunna mu'azzibina hatta nab'asa rasulah ba mu zamu yi kowa azaba ba sai mun aiko masa dan sako ba zamu wa kowa azaba ba sai mun aiko mai gaya mai sakon Allah in ya yadda ya karba in bai yadda ba to wannan an riga an gama sako an gaya mashi abinda Allah yake so an kuma gaya masa abinda Allah baya so yanzu duk abinda ya biyo baya shi ya ja ma kansa Allah madaukakin sarki ya yi mana gafara Allah subhanahu wata'ala yace wa idza aradna an nuhlika qaryatan amarna mutrafiha fa fasaqu fiha fa haqqa 'alayha alqawlu fadammarnaha tadmira فكم أهلكنا من القرون من بعد نوح وكفى بربك بذنوب عباده خبيرا بصيرا الله يجي وإذا أردنا أن نهلك قرية إذا مناسو محلك دع القرية محلك دع متعن قصى جاء الله يجي أمرنا مترفيها ذامك آل مجيادا دين قصر za mu sa ido ga majiya dadin kasar nan inji Allah subhanahu wa ta'ala wa fasaqu fiha su ci gaba da fasikanci da jin dadin su a wannan kasa duk lokacin da kaga kana banna Allah ya kyale ka karka dauka Allah ya manta wa ma kana rabbuka nasiya ubangijinka baya mantuwa karka dauka zaluncin da kai ubangiji ya kyale an kyale zaluncin ya wuce Allah baya kyale zalunci ya ci gaba da wucewa
mulki da Allah ya bawa mai mulki yana dawwama a hannunsa matukar babu zalunci ko ga hannun arne ne amma mulki baya dawwama da zalunci ko ga hannun musulmi ne in dai akwai cuta ciki akwai zalunci to kar ka dauka jin dadin jin dadi ne Allah ya ji kan malamin mu ba dan ya rasu ba Malam Tijjani Yusuf yana fadin wata magana yake cewa wanda kake ganin suna cikin mulkin nan kar ka dauka jin dadi suke wallahi cikin tashin hankali suke wallahi cikin tashin hankali da fitina suke fitinar da suke tare da ita in aka hada ka da ita na awa biyar wallahi sai an kai ka asibiti su sabo ne kaga sun saba cikin fitinar da tashin hankali ga dai waya ga fitinar iyalin su ga fitinar jama'a ga harkar da aka sa su ga zalunci ya lullube su ta gaba da baya yasa duk wanda yayi wannan zama cikin wannan shugabanci shekara 8 da an sauke shi cikin wannan matsayi ya komo gida ba shi da mukami ko daya kafin wata shekara 8 sai ya zama abin tausayi ba shi da komi komi ya kare sai ga yana bin yan uwan yana cewa su taimake shi saboda abin da yayi tun farko bannata yayi shi yasa Allah ya ce in muna so mu halakar da alƙarya sai mu kyale majiya dadin kasan fa fasaqu fiha su ci gaba da fasikanci a cikin kasar fa haqa alaiha alqawlu zance na ya tabbata a gare su inji Allah ya ce fa damarna ha ta damira sai mu darkake su darkakewa ya Allah ka dawo mana da ruhin kasan mu ga hannun mu Allah ka zaunar da mu lafiya kasar mu masu shuka banna kasan nan ka san su Allah ka yi mana maganin su ku duba kasan nan fa Najeriya kasan nan fa akwai wani gida wani hotel ne a Dubai Abu Dhabi can ne gidan kashe kudi kwana guda cikin daki guda daya naira miliyan 2 ake biya kwana guda mina na a cikin dakin amma wani dan arewacin Najeriya ga musulmi wani governor yaje kame gidan gaba daya ya biya kudin shekara guda ga masallatan ku suna tsuwa ga dalibai suna tsuwa makaranta ga magidanta suna tsuwa ga mutane an koro su daga ko ina suna neman agaji amma ya biya kudin hayan gida sama ga dakuna 100 nawa miliyan 22 kuma na shekara guda kuma duk abin takeici abin Allah wadare cikin shekara guda so daya ya kwana gidan ku duba wannan banna mutun zai zo gaban abinci yace a zuba mai abinci ka gama cin abinci dan tire ne in naman kaza dan war dan like like haka ka ji an ce 300 abinda in an baka ya ishe ka jari 300 wallahi akwai wani dan majalisa da na san shi anan Najeriya kai anan Neja suna ne dai abban fada muku gidan na wade kun san shi biya waye da mota ta yacin mu ana sai da yagod yagod din da ake kawa daga Kaduna irin na leda ledan nan haka dai ya tsaya yace nawa nawa mai yagod yace mai ga kudi yace a sa mai na 80,000 yagod aka zuba na 80,000 a mota aka je aka shasha aka zubar da saura gaban za saboda kudin gaban za suke tahowa Najeriya komai muna da Allah ya wa wannan kasa albarka wallahi masu kasan ne ke neman su kashe kasar su wallahi jagororin kasan ne ke neman su kashe kasar su amma duk wani alkhairi da Allah ke wa duk duniya ba inda Allah ya zuba alkhairi kamar Najeriya kai analysis kai bincike muna dai da kasar noma muna da kasar kiyo duk wani albarkar kasa da ake cewa ana tonowa a kasa muna da shi a Najeriya ba abinda bamu da wata kasa rake da shi take rayuwa rake mu ka hawo mota ka bi nan ko wuya rake nawa ake saidawa rake da ita wata kasa ke rayuwa wata kasa sai ta zo Najeriya ta dibi kasan mu a sa a jirgin sama a kai kasar su a zube a baje a shuka shinkafa kuma abin takeici a gyara shinkafar an yanke a kawo mana Najeriya saidawa gida mutun zai shirya kamar haka saman dakin sai ya zuba kasa sai ya shuka shinkafa ya zuba kasar Najeriya ya shuka shinkafa su kasar su bata shinkafa na tafi kasar Habasha
wallahi kasan nan ba wani abin da zaka ce ka shuka kai da ganin kasan ma ka san abin bai kuma haka suke rayuwa da kasar su akwai kasashe yanzu nake gwada ma ko su intelligent nake gwada musu wani magani ana ce ana ce mai girfa duk duniya kasar Sri Lanka dai ke da wannan itacen ita kudi ne kudin kasan ne sponsoring ake ana yin kilo kilo ana aikowa kasashen duniya suna saye shine kudin shiga nasu ita ce guda nawa mina na ba mu da shi a Najeriya amma duk wanda dan taso da an gana da hazaka sai a taushe shi duk wani mai kudi ya taso aka ga ya fara ita kasashen waje yana kawo kaya a ce to an yi ma doka wani dai an ka ba dama kai tsaya kasar ku in ka kwaso kaya sai a tare bakin boda sai a ainshi kuma duk ɗan kasar ku ne ke shirya muku wannan kuma Allah yana kallo ya kyale saboda kullum mutane ana mulkin su ne daidai yadda suke wallahi duka mafi yawanci nikan ce lai hukan mu sun fi yawa mu ba mu gyara kanmu ba in ka koma gidan kowane magidanci sai ka kyarga gida 30 da kyar zaka samu gida guda wanda zakani da Allah yake rike da iyalansa yadda Allah ya ce a rike su to kaga wannan bai rike iyalai ne ba aka mashi mulkin Najeriya ya za a yi kai mutum bakwai ne ko takwas ko goma kake rike da su a ce an baka mulkin kasa ko local government ko jiha ya za a kwashe kenan saboda haka muna fata wannan fada da Allah ya yi wa iza arna annakum rika qaryatan ko amarna mutura fiha fa fasaqu fiha fa haqa alaiha alqawlu fa damarnaha tadmira abinda Allah ya fadi na duk abinda ya fadi na ana yin shi a Najeriya amma muna roko fa damarnaha tadmira dinnan ubangiji ta Allah ya bar mu da rayuwa ya gyara mana kasan mu Allah ya ba mu ikon tuba mu gyara halin mu wa kam ahlakana min alquruni Allah yace so da yawa muka halakar da alqaryu da yawa min ba'di nuhin bayan mu halakar da mutanen nuhu alaihi salatu wassalam mutanen nuhu sune mutanen farko da suka fara gamuwa da azaba ta halakarwa gaba daya mutanen nuhu mutane ne wanda ya zauna cikin su shi annabi nuhu ya kuma yi musu gargadi da wa'azi sai da shekara 900 da shekara 50 yana musu wa'azi qur'ani yace fala bi safihim ولقد أرسلنا نوحا إلى قومه فلبث فيهم ألف سنة إلا 50 عاما فأخذهم الطوفان وهم ظالمون الله يتي مو أيكو أن نبي نوح عليه الصلاة والسلام زوا غا متاننسا أن نبي نوح يا زونا تكنسو زمن دا نوح يأي شكرة أريتر دا شكرة حمسين ينا مسوازي shekara 950 amma duk wanda ya tashi mutuwa sai ya ja kunnan dana yace kakka yadda da abin nan da mutumin nan yake kai ne kakka yadda wallah ko in ka yadda da shi ko lahira kada Allah ya gama mu sai ga dai yaro ya kauce kun san abin da aka fara yake na a sunna ce kai kwaranyan nan ka dauka Allah ya ka mutu in ka ce zaka bi kwaranyan nan wallah ko lahira ka Allah ya gama mu da kai wai wani yaro yana neman aure yariyar da yake nema tana nan dai yana kowa na son juna sai aka zo aka faɗa ma uwa tai uwar yarinyar aka ce to yaron nan fa ya lalace ya lalace wallahi ya lalace ya ɗauki ƙwaranyar nan wace ƙwaranya na'am sarkin malamai to na san kai baka tsoron kawai don kai a sarkin malaman gaba ɗaya wai ya ɗauko izala sai sarakuwar uwar yariya ta aika a kira shi sai ya zo ya same ta ya zo ya gurfana ta ce to tsaya ka jiya na ji an ce ka ɗauko ƙwaranyar nan wallahi in dai kana tare da ƙwaranyar nan wallahi ban ɓuwa gwaɗi ya ka ba aurenta ya ce wallahi tsaya ki jiya mama ni ko sallah ma ban yi wallahi ba ka sallah ya ce wallahi ko sallah ban yi ta ce to ka yi arziki tashi Allah ya maka albarka Allah mun gode ma shi yasa kullum muna irin wannan akwai wani dattijo jihar Sokoto ina yaba mishi Allah ya saka mai da alkhairi an gayyace ni wata walima akwai wasu dalibai na da kenan suka gayyace ni walima can Sokoto da muka je akwai wani yaro muka yi wa'azi yaron shedani ne sosai muka yi wa'azi muka gama
ashe cikin ikon Allah Allah ya shirye shi yaron nan kawai sai ya wuce makaranta wata daya wata biyu shekara daya cikin shekara ta biyu sai ya dawo ko da ya dawo sai ya dawo da sunna kuma mai zahi mai zabin wando ne rabin kauri gemu tsaptsap ga asawaki qur'ani kullun karatun qur'ani sai wasu dattijawa suka zo suka samu baban yaron suka ce alhaji yace na abin da ya kawo mu wajen ka mun zo ne magana yaron ga dan mai son ka shi ka fada ma gaskiya yace gaskiya yaron ga mun ga taki-taki yaron nan wallahi ya dauko kwaran yan ka ta tsaye kai mai magana wagga hanya da ya dauko wallahi ba mai bullewa ta ba akwai matsala alhaji yace na gode Allah saka muku da alkhairi amma da Allah yana da tambayoyi guda biyu tambaya ta farko yaron nan duk gidan karuwan da aka sani a nan gari yana da kamisho yana da hannu a ciki duk karuwar da aka dauko duk wani makidi da aka dauko a nan gari da shi yake dauko shi ko dai ya dauko ko kuma a hada hannu da shi a dauko kun san da wannan labari ko ba ku sani ba suka ce a da ba kafin ya lalace mun san wannan labarin da Allah ku ji wannan magana wai kafin ya lalace yace to dauko karuwai da kide-kide da zinace-zinace abun kwarai ne koko abun mummunan abu ne guda yace lalle kam abu ne wanda bashi da kyau kowa ya san bai da kyau yace to don Allah tambayar da nake cikin ku wata taba zuwa yayin nasiha in ta hitsi in hana shi wannan banna wanda ya kalli wanga wanda ya kalli wanga yace to yanzu ina so abin da yake yi wanda an mugu karatun qur'ani koko sallah cikin lokaci koko wando ne da ya tsallake wani an mummuna ciki ina so a hada mini suka ce to su dai sun ji an ce izalan nan dama daga kasashen waje an ka dauko ta kai yazo ya zama kahiri cikin gari yace to ai in kahirci na can da aka kidi da karuwanci da zinace-zinace yace ya kamata ku yi magana nan kuma qur'ani mu ga yarin goma ba mu ga dauko komai ban da wannan in akwai wani illa ku gaya mini suka ce a su abin da ya kawo su kenan yace to bai gode ba yace kuma inda ya rike qur'ani da karanta shi shine izala an ga ya fara hidda gemu na ruwaye daga wando waye ce a daga wando to in baka yi ba kuma sai kai kuma kana fara da masu yi Allah ya muna gafara don haka Allah ta'ala yace wa kam ahlakana min alquruni min ba'di nuhin so da yawa muka halakar da alƙarya da yawa bayan wucewan mutanen annabi nuhu alaihi salatu wassalam wa kafa bi rabbika bi dhunubi ibadihi khabira Allah ya isa ya bada labarin zulubin da bawa ya aikata babu abin da zaka yi wanda Allah bai san da shi ba Allah ya sani kuma ya gani kuma ya san lokacin kuma ya yi tanadin azabar da ya dace da kai a daidai abin da ya kamata ya maka ya aje yana jiranka lokacin ka dai yake jira ka mutu kuma shegantaka ka bata sa Allah ya kashe ka in lokacin ka bai yi ba kirkin ka baya sa Allah ya bakka in lokacin ka yayi law kanat ad-dunya tadumu al-wahidin lakana rasulullahi hayyan wa baqiya haka wani mai waka yake inda za a bar duniya za a bar wani mutum a duniya saboda halin sa na kirki da dabi'ar sa na kirki da manzon Allah bai koma ga Allah ba da bai mutu ba malamin ishiriniya Allah ya masa gafara yake cewa fadainahu bil arwahi law kana yuftada wa kullun bihi ba'du ad-dalali qad ihtada yace inda sahabban annabi na iya fansan annabi su bada rayuwar su a bar musu annabi Muhammad wallahi da sun bada rayuwar su saboda duk wanda ya gane shiriya yabbi Allah ya gane ne ta hanyar koyarwan annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallama amma duk da haka qur'ani ya ce innaka mayyitun wa innahum mayyituna zaka koma ga Allah kuma duk wani dan adam da ke rayuwa a duniya shi ma sai ya koma ga Allah komai da ran dadewa Allah ka sa mu cika da imani Allah ya ci gaba da cewa man kana yuridul ajila man kana yuridul ajila ta'ajjalna lahu fiha ma nasha'u liman nurid thumma ja'alna lahu jahannama yaslaha madhmuman madhura
ومن أراد الآخرة وسعى لها سعيها وهو مؤمن فأولئك كان سعيهم مشكورا. الله مدعوك كين سركيتي من كان يريد الآجلة أجلنا له فيها ما نشاء لمن نريد. Duk wanda duniya ta dame shi, duniya kawai yake so ya samu, inji Allah ya ce za mu bashi abinda muka ga dama mu bashi a duniyar. Wani na nan fadi tashinsa nawa zai samu kuma ina zai samu, addininsa gaba ɗaya bai dame shi ba, shi bai da lokaci da zai je ya koyi addini ko da na minti 20 ne, ba shi da wannan lokacin. Bashi da lokacin da zai je ya koyi addini, abinda ya dame shi kawai shine duniyarsa, duniyarsa kawai ta dame shi. Man kana yuridul akhirah, man kana yuridu ko man kana yuridul ajilata ajjalna lahu fiha. Duk wanda duniya ta dame shi ita yake so ya samu ya tara, Allah ya ce za mu bashi abinda ya dace mu bashi. Abinda za ka yi la'akari da shi cikin wannan magana ta Allah, malamai da yawa suka ce kaman kyacci ne Allah ya maka. Ba dai duniya ta dame ka ba, eh duniya ta dame ka, eh to ci gaba da nema, ci gaba da nema. Ba dole bane a baka duniyar, ba da duniyar hannun Allah yake, Allah ne ke ba da duniya, kuma sai ya so zai bada, in bai so ba ba zai bada ba. Allah ne ke ba da duniya. Kayi tunane sana'ar da kake yi, sana'ar da kake yi, wani ya riga ka fara irin wannan sana'ar, yana nan yana yi, ya yi kuɗi da wannan sana'ar, amma kai kana nan kana yi har yanzu baka aje komi ba, saboda mai ajewa bai aje maka ba. Waye mai ajewa? Bai aje ma ba. Wani har kasashen waje ya je wannan ƙasa, ya je wannan ƙasa, ya je wannan ƙasa wurin neman duniya, amma abin takaici in ka kwankwasa shi zaka ji ya ce shi dan musulmi ne, amma ya karanta ma Fatiha wallahi sai ta gagare shi. Fatiha ya karanta ma Fatiha daidai yadda Allah ya saukar da ita ga Annabi Muhammad, wallahi bai iyawa. Kaga wannan abin kunya ne, abin takaici. Amma in aka yi maganar musulunci zai ce mu muka gada tun iyaye da kakanni, ubana ma lada ne masallaci na, kakan ubana shi alliman, to shi alliman, kai kuma mina na ka iya cikin addini, wace gudunmawa ce aka samu ka bada wurin koyar da ƴaƴanka su taimaki wannan addini, wace gudunmawa ka bada? Illa iyaka kai dai duniyan nan ya zaka samu, ina zaka tara? Ajewa na Allah ne, in Allah bai aje maka ba wallahi ba mai iya aje ma, in Allah bai tara ma ba wallahi baka tarawa, zaka yi ta wahala kuma baka aje komai ba. Don haka kada ka nufi duniya da aikinka kawai, cewa aka yi ka raba kafa ka nemi lahira don gobenka, ka nemi duniya don me? Don rayuwarka ta duniya ta yau da gobe, ka raba biyu. Shi yasa na yi maku addu'a Allah ya ƙara maku albarka. Wato wannan garin akwai abin sha'awa ƙwarin gaske, wallahi in ka je wani gari, garin kusan a ce duk ya mutu, dattijawa ba su karatu, yara ba su karatu, haka ake ɗaya ɗip. Kuma duk inda ba a karatu wallahi ɓacewa ta shigo, ba yadda za a yi a gane Allah, a gane hanyar Annabi Muhammad, wallahi sai ana karatu, sai ana karatu. Da zarar mutane sun bar karatu to lalaci ya shige su. Ku duba mutanen Annabi Musa alaihi salatu wassalam, mutanen Annabi Musa lokacin da suka baro garin Fir'auna, Fir'auna ai kafiri ne kowa ya sani, da suka baro ƙasar sun fito garin Misra
Fir'auna ya gayyato jama'a a kashe su. Da Musa da jama'arsa suna bakin ruwa. Ruwan nan kuma sai ka daga ido ka hango tsallake da nisa. Kuma ruwa ne masu zurfi. Ga Musa da jama'a shi bakin ruwa. Ga Fir'auna ya ɗebo mutane iya idonka. Mutanen Musa Allah ya ce falamma tara al-jam'ani. فلما ترى الجمعان قال أصحاب موسى إنا لمدركون قال كلا قال كلا إن معي ربي سيهدي الله يقول فلما ترى الجمعان لو كنت متعنى موسى سكا هنغو متعنى فرعون متعنى فرعون سكا هنغو متعنى موسى خوا يا قوة قال اصحاب موسى sai mutanen Musa suka ce inna la mudrakuna yau kan kwanan mu ya kare kwanan mu ya kare sai Musa ya ce kalla wallahi kwanan mu bai kare ba inna ma irabbi sayahdini muna tare da Allah zai shirye da mu zai gwada mana wanda zamu yi iyakar rutsi a ce mutane sama ga dubu sun tunkaro ku ko kuma ku ce ko dari ba bayan ku mutanen nan suke da makamai sun zo kashe ku gaban ku kuma ruwa ne kuma ku iya ruwa ba ya za ka kwashe kenan aya koi alama mutuwa ko Allah madaukakin sarki wahayi ga annabi wa auhayna ila musa an idrib bi asaka albahr fanfalqa fakana kullu firqin kattawdil azim Allah yace muka yi wahayi ga Musa alaihi salatu wassalam muka ce ka bugi ruwan nan da sandarka Musa ya daga sanda ya bugi ruwa sai ruwa ya bare har iyaka kowane bangare kaman dutse Musa da mutanansa suka shiga suka tsallaka Fir'auna da yazo sai ruwa ya kashe ya hade su gaba ɗaya suka mutu abinda nake so in kai gare shi shine mutanen Musa bayan sun tsallake ruwan Allah ya ce fa ataw ala qaumin ko وجاوزنا ببني إسرائيل البحر فأتوا على قوم يعكفون على أصنام لهم قالوا يا موسى اجعل لنا إلها كما لهم آلهة قال إنكم قوم تجهلون الله يقول وجاوزنا ببني إسرائيل البحر mun tsallakar da bani Isra'ila wannan ruwa yanzu waye musu wannan aiki ba Allah ne musu wannan aiki ba ya kamata su yi mai shirka su hada shi da wani to amma saboda babu ilimi jahilci ya lullube su bayan sun tsallake ruwa sai suka cimma wasu mutane can tsallaken nan suna bauta ma gumaka sai suka ce ma Musa ij'alna la ilahan kama lahum aliha ka sanya mana wadansu alloli wanda zamu bauta ma kamar yadda su ma waɗanda suna da allolin bauta ku duba tukucin da suka wa annabi Musa tukucin da suka wa Allah da ya tsallakar da su ga Fir'auna dan kai ya kashe su me ya haifar da wannan jahilci sai Allah ya kira Musa ya ce zo a baka littafi da kai da su ku bi littafin in ba ka ba halaka za ku yi da ka bar karatu wallahi wahala ta zo da ka aje addinin Allah gefe duniyar ka ta dame ka kawai ita duniya samun ta sai Allah ya ga dama aka samu barawo nawa ka san yana sata nawa ya aje barawon biro na office guda nawa ka san yana handaman kudade nawa ya aje yanzu wannan hanya ta ku ba an ba da contract din ta ba tun shekara nawa so nawa aka ba da hanyar nan wadanda suka aisha hanyar nawa suka aje ba su zan kowa ba har yanzu wasu daga cikin su saboda shi dukiya ta duniya ajiya Allah ce in ya ga dama ya bari ka aje in ya ga dama ya barka a wulakance kuma kar ka dauka zama babu komi rashin so ne na Allah wallahi ba haka nan bane shi Allah soyayya tai da bawa ya jarraba shi manzo Allah yace ashaddun nasi bala'an al-anbiya wadanda Allah ya fi jarrabawa suka fi shan wahala cikin mutane su ne annabawan Allah ka ko san babu wadanda Allah ka so kamar annabawa amma sun fi kowa shan wahala saboda haka shi yasa wata rana annabin Allah annabi Muhammad yana zaune tare da wani sahabi sai ga wani bawan Allah ya biyo ya wuce ya sa kaya masu tsada yana kan abun hawa na alfarma sai manzon Allah ya tambayi wannan sahabin yace me kuke cewa ga irin wannan mutumin
yace hadha hariyun ai wannan ya zama dole ma ya zama wajibi in yana magana a saurare shi ya zama dole ya zama wajibi in yan nema a bashi da kowa yan nema garin ga dole a bashi kalli kaya ne ba kalli hulla tai ba manzo Allah sallallahu alaihi wasallama sai ya shiru bai ce komai ba can sai ga wani bawan Allah ya biyo riga ce ta yage wajen duwawu gehe guda ya kece sai manzo Allah ya tambaye sahabin yace to shi kuma irin wannan fa yace wannan waye damu da shi annan goma gada yake ma wa zai saurare shi da yawa ma zai nema a bashi sai manzo Allah yace to karawan ga guda daya da irin wancan cike da kasar Allah gaba daya wancan a cika kasar duniya da shi duk shi na duk duniya shi shi na ya a cika kasa da shi ko ina ka duba irin suna gudan ga yafi su daraja wajen Allah shi yasa ba tare duniya shine daukaka ba wanda yanzu duniya tana son ta koma haka in kana so a kalle ka da kima to ka sa shadda mai tsada ka sa hulla da wankin kwalba ka aje ta gaban goshi sai a ce kai wannan fa ya hadu to gayu ma sun gane sai a rika shirye ƙarya babu ko sisi amma dai aje a kai hulla ai ta kunduttun a dashe a biya kudin wankin hulla ai to tana walƙiya kuma ba shi da ko sisi da wannan ake wa mata ƙarya tunda an gane masu kudi haka da suke to kuma abin da so ya dawo baya sai ka samu mai kudi da waya Nokia sai ka samu yaron da karkashin mai kudi yake gadi yake shagon da katuwar waya ba sa ko kun fahimci haka ba abin ya juye gaba daya internet su fa mai kudin zai da wannan waya zai kikkikki ya tura shi bai da lokaci zai waya wani Facebook ko wani abu wannan harkar kudin ta dame shi shi ko wancan na can da Facebook da Instagram da wacece yana naina tai ya cika waya tai da ƙarya ya cika riga tai da ƙarya wannan shine duniyar shi yasa manzon Allah yace laukanatid duniya ta'dilu inda Allahi janaha ba'uda inda duniya ta kai darajar fiffiken sauro a wajen Allah da arne ko ruwan sha bai samu duniya ba komai bace a wajen Allah subhanahu wataala shi yasa sayyidina Umar yake jan kunne yake cewa wato ina so in gaya muku ku dauki duniya kamar mutumin da ya dauko kaya ya kawo gindin icce ya aje kayan dai dan huta kadan ya dauki kayan ya wuce dan huta wannan shine duniyar akan hanya kake daga lahira ka taho ka biyo duniya zaka koma lahira ko ba daga lahira ka fito ba auna san da aka samu cikin ka digo maniyi kake in ka zube waye damu da kai ka zama jini in ka zube waye damu da kai ka zama tsoka yanzu shikenan ka zama mutum an busa mare ana kirkaka cikin mutane ka fito duniya can ka fito babu halitta ka an kai yanzu ka shigo akwai sunanka mutum amma san da kana dan karamin nan kana cikin cikin mahaifiyarka da kai da mai kudin da talaka har da liman kowa jinin al'adar mahaifiya ta yayi sha a cikin cikin mahaifiyar shi wannan jinin al'ada cikin kana cikin ruwa wanda ya kai lita 5 haka kake budun ciki kana birkita ciki kaman kifi kuma nan kake komai nan kake rayuwa ta ina iska ke shiga ya shiga hancinka kai numfashi ta ina ba inda iska ke iske ka amma dai haka Allah ya baka kan rayu zuciya ka dai ke bugawa alaman kana da rayuwa kuma tare da wannan kashuru uwar kashura nan ka murgina nan a ce ai cikin nan har motsi yake lafiya lo take bai da matsala har lokacin haihuwa a haihuwa ka kaito duniya bayan dan lokaci kadan